Hello baby, ya ake ciki ne? Ban gane baby ya ake ciki ba. Mana, kawai na kira ki ne na ji yaya kike. Ina ruwanka da yanda nake? Me haƙina da kai yanzu? Wai me haka ne? Ni zaka cuta? Ni? Ai ni barkatu na faɗa maka na fi ƙarfin wulakanci a wurin na wuce yanta ba ka. Allah dan annabi in wasa kike ki daina. Waye zai ma wasan? Munafiki kawai. Mayaudari. Na yi da na sanin haɗa soyayya ta da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san in babu ke ba zan iya rayuwa ba. Wallahi mutuwa zan. To ai sai ka je ka mutu. Dan ni yanzu na tsane ka. Na tsani mai kaunar ka ma barkatu na faɗa. To min ni mene miki? Ki faɗa min mene miki dan Allah. Ina kofar gidanku. Uban me zan fito na yi ma? Girman Allah ki fito. Tambaya ɗaya kawai nake so in miki dan Allah. Ka ci darajar girman Allah. Baby ya kaga kaftan nawa. Yayi kyau kuwa? A cikin wani fim na gani nace ni ma bari na gwada na ga ya zaka yi. To yanzu bai faɗa min zan iya acting kuwa. Baby ya naga sai gumi kake. Baby ya tafi sai.